ta ne mini duka sai ya mini sarka sauraya ba shaka dole wuya na ne wanda ka so ya so ka za ka ji daɗi a ranka ko ka sha ko haɗe ka waka san ya guje ka aje ka ɗauka so ya tsare a taska shi lamarin so ka yake rage ra'ayin masu rubuta sai ka kankawana ta gida sun saka ce ba sha ka karkar biya ƙudurin ka gabar ta mutum kai ɗaiwar karɓar ka kaga an maka barka ka wuce wanda ya fi da sassa daga labarin ka yanzu ya bar bakin ka suna kware ba sha ka kaiwa mai kawanar wata na so sabar da ta bi yan zamani rufe ne ta je da zuciya babu su tsuwar wasa da moya ko kuma mai kyallo ne kina za majanuni mai zai san da kiki kin shiga sabon tsari da kin manta da bayani a wuri kika yi mini tare mahawara zani yanzu ka san kin bari da ba kyama duba ne rabba ni da moni aka yasa ki guje ko da za ki gwada ni ɗauki ki sami zani na iya ƙini ba mai sa ki kamar tun farko bisa da tare da ke aka sani ruwa ya gani sai na ji a tambayi wani ya same ni duk na canza kamar ni ko keken ka saka ni damuwa ya bayani bai iya tozo da take ko na faɗo aibinki sai na rufe sirrinki kana gano laifinki ko a waya na kira ki domin jin muryarki sai ki raka mini tsaki al'amarin mamaki na ga mai sunanki sai na zata zanzanki na kira yin ɗauki zuciya na yin shauri ni wadaran kudurinki na toya kan sanki sauyin halayenki ne ya ba mamaki duniya ta ne ki gangan duk ya jaki ki sha